Hello? Wala alhamdulillah ya aiki. Ya jama'a. Gani tare da wani gayan mukila kana ganin super ban lissafi. Yana yanka sosai yace in kira mishi kai bugansa. To ga rana super. Assalamu alaikum. Rawa na wani. Lafiya na super ya gari. Lafiya la gida kuwa da kuwa. Alhamdulillah super. Ya mutanen gidan. Lafiya na wallahi super. Da zai da. Ba ka zo biki ba. Au, za mu shigo insha Allah. Yawa. Super na kashe ka alikima. Okay, ina Ali super ne muke magana. Ina alikima. Ga alikima nan yana magana yana kashe ka. Okay, ya yana ansawa. Yawa to ka. Za mu shigo biki insha Allah. To ai muna ta jiran ku sufa awwali yayin magana da ku kuma na sa Budisko ma ya kira ku ba ku taho har yanzu. Gobe za mu shigo. To ai sammako za ku yi ku taho gobe ne fa bikin da wurwuri. Okay, tun da sako. Tun da safe ku yi sammako. Yayi. Yawa to yayi sai ka Allah ka ji kanka da rama. Yawa super yanzu daga hannun an kawo kaga giwa ko amma tambayar ta abban gani ba wai ka super ba a taɓa ma Algeria halal To in ba min daidai mutum ina. kai da an ka ce Kano tumbin giwa ana nihin Kano yawa gare ta ko da mi ka to an yi ka to cikin tumbinta na hake yanzu haka Gaskiya ba ta yiwa. sai kai kana nuhin dole sai ka ga tumbin giwa Ni mana don sai na ga min jiya. to ba a taɓa ma daidai yanzu dai ga ka Kano kana ji ana haɗin Kano ko Kano tumbin giwa Ni ban ga tumbin jiya ba. ba ga tumbin giwa ba Ji ba gani ko ba haɗin mutane ɗaya ba ana hassara mutane ana cewa tumbin giwa to tumbin jiya ka san matsala na. sai kan dole sai ka ga tumbin giwa ta da Kano tumbin giwa ta Ni mana ba ku taɓa gani yala Allah wannan haɗi na ka ce ban gani. Ina na gaji ala. Mun zuwa. Wajo. Kai wura ba su ba cikin lifta. Tasa. ta da ala Ina kai gaba. Kai waya ta dogo. bita ba a koma lissafin nan gaskiya ba yadda wannan lissafi ba ce nan ba da wani. 100 so 10 shine kudin bashin nan miliyan 1. Okay, miliyan ɗaya. To a cikin wannan 100 sai ake so a cire naira 20,000 saura nawa? Abinda za a rage wa. Daga ba za can za ku. 500 Taskara. Wani Gaskiya na lissafi. Gaskiya kuma kuna lissafi. Suba ya je wajen Aisha Buhari? Suba. Na rage da Allah rara ban motsa. Sagin wani fa fa. To a gwada a gari ni da kai. Ni da kai ga wata yarinya nan ni da kai za ta aura. Ni aure na tara. Mata na tara. Allah wallahi. Kai ba ka taba aure? To gani to al'ummar Najeriya gane ga su ba mun fito takarar yarinyar nan. Da Allah wanda yake so na yi min lakin. Wanda yake son su ba min lakin. Ga sai lega ɗaya sai na. Su ba kabi zaka cewa. Din Najeriya ne na fara cin kai. Allah wallahi. Su ba hika cin kai. Ba shi sai. Ya ta baka miliyan ɗaya. Su ba shi sai. Yanzu kana jina. Ina jin ka. Cikin miliyan 50. An cire 60 saura nawa. Cikin miliyan 50 an cire 60 ya zama 0 over 0. Alƙur'an na fi ka lissafi. Wallahi ƙarya biyu. Na rabe da anan ba na fi ka cin kai ba Allah tsira. Din Najeriya ne na fara cin kai. Allah wallahi. To kai ka bashi lissafi kai sake To zero. lissafi miliyan 50 a raba mutum bakwai. Ba sun zama 15 ba. Haka ne. Ka zama To amma mu a nan gurin mu ɗari a ban mu miliyan 100 a raba mana mu mutanen gurin nan nawa kowa zai samu. Ba kuwa 60 ya kwaje san ba. Ya ci jarabawa. To ni da kai a ban mu miliyan 30 nawa za mu raba. kwazi samu ya dan ma ya ce to ni da kai kai to nan nawa ne
Na haka? In aka hada haka 10 kenan. To an kaɗe suna gaba ɗaya. Ya zama 30. Ba lallai ka zama gwaɗi wallahi. Ka wallahi la ilaha illa huwa kai ne shawara ke. Allah. yi masu yi masu Dai kada haka ba. Yaushe ke zan ji zan saka yi fuza ta kasa. Sufa ba gane sai ba. Sufa. ba kai samu ha Sai ba kai samu ga kana su ba gayan kana. shi ma dan kumari na Oke dan kuma na shi ma. Baka san me lalata ba. girgida wannan ki kasele shi na lalata. Na ji haka na to ji. shi Ai shi ya lalata. Shi ya san. Oke ya lalata ni. Ina wasa ne, yan ma lalata yanzu nan. Ya sai sai. Kariya ne kai saka min. Ai na Sai ma. ma lalata. Sai ne. Min lalata mu kai. Oke. Zauna mana shi in ban ma lalata ba ga ganyen yaki da cika. Karamin mai yi ya shi. bai gwari bai gwari A ba wani ba zai ma gware. Idan ka musu ba hankali ya fi ka Ai karfi. yana mun gware yanzu nan. Yanzu nan. Ya fi ka karfi. Wai. Ya fi ka karfi fa. Ni in kana ganin shagon mada to ni ne shagon mada da kai. Kai. Da kanka. Eh. In ce ma ina gurin Nan nawa ne? Nan guda nawa ne? Guda nawa ne? 33. Ba bi ni sanin da Kai tambaye shi nawa ne? Abdullahi. Ni ne manajan sai dai. Idan aka hada da wannan nawa ne? Communicating. wannan nawa ne 091. Yawwa da wannan. Yawwa aka hada da wannan nawa ne ba da. 10. Ni ban gani wannan. Wannan ɗari. ba sai mu ba sai to miliyan 6 na shirye ma 20,000 Saura kuma 80. yanzu su ba wanga masu sufa ya ana Wallahi daidai yake. Duk da muka mu sai iri ne wallahi. ko sufa Allah su kawo kuɗi mu sai iri ne ko Amin amin ya Allah. kana ganin minti awa ne na zuwa Sokoto Wallahi kila awa guda ne. to sufa yanzu no ka sai sufa gaskiya Kawasaki ya kai Kawasaki sufa To gaskiya na ce miliyan 20 sufa mashin ya kai mashin to ya kama sufa haka yi sorry da Allah Kuma wallahi ka fara waka kawai. Kuma ya fara waka. Ya fara waka. Ni na san ba abinci a waka. Kuma ka ga Umar ko wallahi bari in ga ma shawara ka ka fara waka. Na gano abincinka a waka ko an fara rera mu. Saraki yana taro gashi saraki gashi farko wajen gidan al'umma. Ai dan an na gano abincinka a waka kar ka bari ai ma ba wan ba ka. Ya ce ta mu ba nan kusa ba. Muna fada muna ƙara fada. Ba za ku kai mi za ka koma gida Ta gira gizai. ta gira zai Au don ba gira gizai na zo tun mina. kana rubuta ta gira zai za a koma gida ta kare sufa ta gira zai